Dan uwa, idan kana da gaskiya ko kana kan daidai a rayuwa, kada ka sake ka sallama. Idan kana tafiya zaka iya faduwa, ka tashi ka miƙe ka ci gaba da tafiya. Hakanan idan kana tafiya zaka iya yin kuskure, ka gyara wannan kuskuren ka ci gaba da tafiya. Hakanan rashin nasara za ta dinga zuwan maka akai-akai, sannan bacin rai da damuwa za su dinga ziyartar ka akai-akai. Dan uwa, kada kai fushi, ka dinga yin murmushi. Sannan ana nan duk wasu ƙofofi za su zo su rufe maka saboda kana kan daidai, kana kan gaskiya. To dan uwa, kada kai manta, ka sani ƙofofin Ubangiji suna nan ba sa rufewa, domin Allah subhanahu wata'ala yana cewa walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد حبيبي محمد